To, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai sunana Abba Mai Jama'a, ɗan Najeriya ne, jihar Katsina. Ina cikin jamhuriyar Nijar yanzu haka, cikin babban birnin Niamey. Kowa dai ya san Rara waye Rara. Rara karan farauta ne, kamar kaza ce ya ci ya goge bakinsa. Tunda shi ana amfani da shi ne lokacin da aka sace mahaifiyar Rara. Wasu su ce da ma kashe ta akai, wasu su ce wane ne, saboda yanayin ana cikin halin haula'i a ƙasar Najeriya, amma Rara sai ya zo ya waka ya ce talaka na jin daɗi, talaka na menene. Tabbas kowa ya san Allah ne silan ɗaukakar Rara, amma Kwankwaso shi ne silan ɗaukakarsa, tunda Kwankwaso kowa kai duk ma wanda ya fara sanin Rara da Kwankwaso ya san shi a gashi nan sosai yana faɗin maganganu a cikin waƙoƙinsa akan shi Kwankwason kenan. Kaga ya ma Buhari butulci sosai, wanda mutane daga baya duk sun maida mashi raddi, wanda yake cewa shi da ya sani ma da bai yi tallan Buhari ba, da bai yi campaign ɗin Buhari ba, waye da waye da sauransu. Yanzu mutanen Najeriya muna yin da na sanin zaben Tinubu, dan sosai 'yan Najeriya sukan cewa gwada Buhari, kuma gaskiya mu gwada Buhari sosai, ba ma garama ba, tunda wannan bawan Allah shugaban ƙasar Nijar ai asirin su da ya tona, tunda ya faɗi abubuwa da dama wanda ba wai ya ce ba ya ƙazafa ma Najeriya sheri, ya ce a je a duba. Da yawa wasu daga ciki sun fito kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa, wasu sun nuna cewa iyayensu ne a zaune a gurin aka kora, wasu kuma sun ce su ne ma a gurin, wasu sun ce an kashe iyayensu da sauran. Kaddara mana jihar Katsina, Zamfara, wannan kowa ya san nan yankin ba mu cikin zaman lafiya. To in ba haka bane ba, me yake kai Tinubu Faransa, kuma 'yan Faransa ga su na cikin Najeriya sosai. Ai ga shi dai mutanen Najeriya da dama duk sun gani. To ai su malamai da kake gani, cikin malamai ma akwai malamai na gaskiya, akwai kuma ba wai malami na gaskiya da nake nufin malami na gaskiya, akwai wanda zai tsaya tsakanin shi da Allah, akwai kuma wanda shi ma ya zama malami wanda za a bashi ya fito ya kamar mutanen da ke bibiyar shi ya dinga faɗin magana domin ya kwantar masa da hankali. Irin maganganun da kaga irin wannan malaman nayi, kuɗi ne ake dauka ana basu. Babu wanda ya fi dacewa da zama shugaban ƙasa sai Tinubu, ko dai babu wanda ya fi dagewa, babu wanda ya fi dacewa ya kashe mutanen Najeriya sai Tinubu. To al'ummar Najeriya yanzu da abin da zamu ce sai dai mu fatan Allah ya ƙara kawo mana sauki, amma yanzu halin da muke ciki duk inda muke tunanin za ta bulle an riga an toshe mana, an cuce mu, an yaudare mu, jihar mu ba zaman lafiya, hanyar da kake bi kana samu an toshe ta, ba daman kai korafi, in kai korafin ma bai da amfani. Abu ne gashi nan wanda in kawo social media da sauransu, ko kana magana da wani naka zai kawo maka korafi, ya gaggaya maka abubuwan da ke wakanuwa cikin ƙasanka. Wallahi wani lokacin mutum sai ya ji kamar ya ɗora hannunsa saman ka. Abin da ya fi ɓata min rai, domin Allah, kamar yadda muka ba shi wa gabanin mu amanna, muka yadda da su lokacin zaɓe, muka fito muka zaɓe su, suka nuna cewa za su mana, amma cikin abubuwan da suka faɗa ƙwara 100 ko in ce 1000 ba a samu ƙwara 3 ba. To akwai su sosai ma. A yanzu nan maganan da muke da kai daga nan inda muke maganan nan da kai bai kai tsawon kilomita 1 ba. Akwai mutane sun fi adadin mutum 1000 da wani abu sun yi gudun hijira daga Najeriya sun shigo Nijar. An yi misali in gutsire maka, tunda wasu daga ciki alhamdulillahi shugaban ƙasarmu na Nijar mai girma Muhammadu Tani ya ba wasu kuɗaɗe daga ciki, an ba su kuɗaɗe masu ƙwari, kuma an ɗauki akalla mutum ya fi adadin 1000 da wani abu an maida su Najeriya, an ba su kuɗaɗe.